wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka da muke tattaunawa dangane da abin da zai tsirar da mu a rayuwa ya kuma taimake mu, shine bayani akan falala ta zikiri da ambaton Allah da kuma addu'a. Na'am, ni dai wallahi na gama gamsuwa ba zan taba rayuwa ban yi zikiri ba kuma ban yi addu'a ba. Kuma kai ma ina fatan ka yadda cewa lallai rayuwa sai da zikiri sai da ambaton Allah. A darasinmu na ƙarshe na farko, wanda magana mu ta ƙarshe muna magana akan muhimmancin ambaton Allah musamman idan za a shiga banɗaki. Wato akwai abin da muke so mu faɗakar da mutane su gane cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa idan za mu shiga banɗaki mu kira Allah ko mu jefa kafar hagu, haka idan mun gama biyan buƙatar mu ainihin wato jefo kafar dama ta fara fitowa, sannan kuma mu ce gufranaka. in za mu shiga addu'ar shiga ban ɗaki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ba wahala. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi min al-khubuthi wal khaba'ith. Fassara shine, ya Allah ina neman ka tsare daga sharrin manyan aljanu, mazan su da matan su. Allah ka raba ni aljanu maza da mata. Me yasa aka ce ka nemi tsari daga aljanu maza da mata? Zaka shiga ban ɗaki, duk inda kazanta take gidan aljanni. Shi yasa ake samun aljanu a bola, ake samun aljanu a kwata, ake samun aljanu a irin ɗakuna da ake tara tarkace, inda ake ajiye shara, duk gurin aljanu ne. da ban ɗaki ka duba wani ikon Allah, wato da ke bature ya gama da mu. A da yanda suke ban ɗakunan su, daga jin suna ma an ce ma ban ɗaki, ma'ana wurin zagaye a bayan ɗaki yake. Nana Aisha take cewa da ba su da ma ban ɗakuna a cikin gidajensu, a daji suke zuwa. In mata ne maza su fita da rana, mata su fita da daddare, su je su toni rami su gama, suka zauna lafiya, babu yawan cututtuka irin namu. Mu ko yanzu kaga da yake bature ne, ba addini. An ce ka nemi Allah ya tsare ka, in za ka shiga ban ɗaki sai ka nemi Allah ya tsare ka da sharrin aljanu maza da mata. Sai aka zo aka mana tsarin gidajenmu wai safe content, ga ɗakinka ga ban ɗakinka a haɗe. Wani ma wallahi kan filansa yana kwanci haka ga ƙofar ban ɗakinsa. Yanzu ya za ka raba da wannan da aljanu? Ai bai zai taɓa yiwa ba. Wallahi duk gatanka a yi haƙuri da wannan karatun yan uwana. Wato ita gaskiya wato haka take. Kar mu ɗauka wani abun na ci gaba, wayewa ne. Yin banɗakuna ɗin nan da kuke gani a wajen ɗaki shi ya fi islamically a musulunce, yana ɗan nesa da kai. Kuma za ga duk ƙasashen da suke akwai musulunci sun san ya kamata akwai addini, za ga banɗakunan su ba kusa suke da ɗakin da suke kwanciya ba. Saboda ya za ka gayyato muggan aljanu cikin ɗakinka da za ka kwanta. Kuma yanzu saboda Allah, in banda abin na zamani ba, na bature ba da abin nan ba, a ce inda zaka zo kai tsuguno kai kashi akramakumullah, kai fitsari, kai tofar da majina, ka yi shi a tsakiya a cikin ɗakinka, wasu a ce shine burgewa. To shi yasa kaga duk aljanun suke ta kama mu gaba ɗaya. Mai gida aljanu, kakansa aljani, babansa ma aljani, matar gidan aljani, yaran gidan aljani. Wannan ya kama shan inna, wannan ta fara ihu tana sumbuka tsakar dare, mai gida yana ta bacci yana buge-buge. Yau ai dole kai ta buge-buge akan gado. Na farko dai baka addu'a idan zaka shiga ban ɗaki, baka addu'a idan zaka fito. Kaga mutum akan gado, wata mata tana ta danne mai gidanta, wai mafarki ya da wayyo Allah, ihu yake fa, yana mafarki, wai mafarki yake, sai da aka danne shi. Yau ba dole ta yi ihu yana wayo Allah ba. Ai tashi hankali sai an je kabari ma, in dai ba a roƙon Allah ba addu'a. To wallahi duk wannan ajiye ban ɗakunan da ake a cikin ɗakuna tsundum ɗin nan kuma ba a addu'a, wallahi ni dai a fahimta ta akwai haɗari kwarai da gaske. Kuma akwai abubuwan da suke faruwa. Har yanzu muna magana ne akan falalar ambaton Allah idan za a shiga ban ɗaki. Jama'a, wannan karatun ya shafe ni, ya shafe ki, ya shafe ka, ya shafe ku, kowaye da yake tare da ni yake kallo na ko yake jina. Wannan karatun wallahi da shi nake. Shin muna kula ma in za mu shiga ban ɗakin nan mu yi addu'a? Ka duba fa annabi cewa ka nemi tsarin al-khubus wal khaba'ith. Ashe akwai aljanu a ciki, kuma wato matsiyata ne, masu cutar da mutane ne a ciki. Shi yasa ma ka je aka ce ka nemi tsarin su. To ka gayyato aljanun gaba ɗaya ka zuba su a cikin ɗakin kwanciyanka alaji, inda kake munshari kake kwanciya, ga ka gashi da sauransu.
me kun ka dan nesanta ban ɗakin ma da gadon kwanciyar ka, wai ai kai baka son wahala. Wahala kam tana tafi ai, tunda dai za a je a kwanta a kabari, ai duk wanda zai mutu zai je lahira, ai kawai sai dai hakuri, kawai sai a hankali, Allah ya rufa asiri. To rashin yin addu'an nan yana da illoli, shi yasa zaka ji da yawa ana cewa wane ya shiga ban ɗaki ya faɗi. Wai me yasa mutane suke ta faɗuwa ban ɗaki ne kam? Ya kamata likitoci su yi mana bayani, me yasa ba a faɗi ba a faɗuwa kofar gida, me yasa ba a faɗuwa a bakin mota, me yasa ba yawan mutane sai ka ji ai ya shiga ban ɗaki ya faɗi. Ka san me illar malam? Da yawan mutane suna shiga ban ɗaki ba sa zikiri. Wannan shi yasa aljanu ne ke buge su. Kuma abun mamaki, duk wanda ya faɗi a ban ɗaki sai ga ko ya yi paralyze. Ai dole tunda kana da mugu a ciki, ka rufe mugu a ɗakin ka gaba ɗaya, ba dole ka samu paralyze ba. Shi yasa da yawan mutane in kun lura, in dai mutum ya faɗi a ban ɗaki, wallahi sai ga ya yi paralyze. Kai wani ma ya faɗi a ban ɗaki gawarsa aka ɗauka. Akwai wanda na sani wallahi da ya faɗi a ban ɗakin, ana ihu ana kaza, wallahi kawai sai dai aka zo aka ɗauki gawansa, daga nan ruwa kawai aka watsa masa, aka yi masa wankan jana'iza, kawai an gama kawai. To wannan shine sirrin da ya kamata musulmi ku gane, yawan faduwa da ake yi a banɗakuna ɗin nan akwai illar rashin ambatan Allah idan za a shiga banɗaki. Sannan kuma ai ana faduwa a waje, wani lokacin mutum yana faduwa a ɗakinsa, amma ba a fiye faduwa a ɗaki ba. To me yasa? Kuma da yawan an fadi a ɗakin sai ga ba a yi paralyze ɗin ba, sai dai ga mutum ya dan samu dai dan casualty haka kaɗan. Amma in dai a banɗaki ne, in dai a banɗaki ya faɗi sai a ce wuu a banɗaki, ko ka ji an ce ya faɗi a banɗaki, wato abun zaman nan na banɗaki ya yanke mai duwawu. Wato Allah kiyaye mu, Allah kare mu. Ga wannan abun tsuguno, mugun abu, kai Allah dai kare mu malam. Shagen abu ne bai da daɗin sha'ani. Wannan abun tsugunon da kake ganin sa kullum muna tsuguno muna zama a kansa, duk wanda ya kuskure yana da nauyi, kilansa ya yi yawa, ya saki jiki a jikin wannan abun tsuguno, kaje ya fashe maka, wallahi in ya maka wani yanka da ƙyar ka samu likitan da zai baka magani ka warke. Kashe mutane yake yi. Kuma abin mamaki har yanzu na kasa gane mai hikimar, an kasa yin na roba. A yi na roba mai ƙarfi da za a rinka tsugunan, wallahi kasa yi. Da yake suna so mai ta faduwa yana yanke mana duwawu yana kashe mu, wal iyazu billah. An kasa yin na aluminium, ai kaga zai iya yiwa a yi na aluminium mai kyau wanda baya rike ainihin dauda, a kora mai ruwa. Me yasa sai wannan shi kullun shi ake yi? An kasa yin na karfe, an kasa yin na kaza da sauransu. Amma yi ma wanda watakila ma in an yi amfani da shi za a cire shi a canja shi. To amma ina akwai dai wani sirri dai a ciki, ba sai na ƙara bayani ba, tunda yanzu al'amura sun canja. Allah dai ya gyara mana halinmu, kar a ce kuma an kashe kasuwa. Amma dai ni ina ga duk mai hankali, kaje ya kashe wancan, kaje ya kashe wancan, dan Allah ba za mu yi tunani ba kamfanonin su canja mana, su rinka yi mana na roba mai kyau? Dan Allah akwai illa a ciki? To ga rashin kiran Allah, ga kuma tsuguno akan abin da yake, wato in mutum ya tsuguna da shi ya kuskure ya tsage masa, ya farke masa matsuguni, wato zai daɗe yana jinya da yawa, ma lahira yake kai su. Allah kare mu. Da haka da Allah a kira Allah, kuma a rinka ambatan Allah. Faduwa a banɗakin nan da kake ga ana samun paralyze ko illa, wallahi ni ina ganin akwai sirrin rashin kiran Allah da rashin ambatan Allah tabaraka wa ta'ala a cikinsa. Fata na dai yan uwa musulmi su fahimci wannan karatu kuma su gane wato me muke nufi a nan gurin. Daga cikin amfanin zikiri da ambatan Allah tabaraka wa ta'ala ko yan uwana, wato yana jawo wa shi zikiri, kan sa wa mai ambatansa farin ciki da kuma ainihin samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Arraha was-sakina wat-tuma'nina. Duk mai yawan zikiri, duk mai yawan ambaton Allah, to zaka ga yana da nutsuwa. Amma in ka ga mutum fafafar kamar ya fito daga kabari, wallahi idan ka lura shi baya kiran Allah. Amma duk wanda yake mai yawan ambaton Allah ne da kiran Allah, wallahi malam za ga Allah ya bashi wata nutsuwa ta musamman. Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Da haka idan kuna so ku samu jin daɗi, ku samu bacci mai daɗi, ku samu kwanciyar hankali, ku samu nutsuwa, to ku rinka ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Allah ya ce wa tatma'innu qulubuhum, abinda ake nufi ay yazulu ma fiha min ainihin wato qalaqin wa tirab, damuwa da ainihin wato firgici da rashin nutsuwar zuciyan in dai kana ambatan Allah insha Allah ta'ala zai kauce, da kuma samun bacci da farin ciki. Duk wanda yake yawan ambatan Allah za ga zuciyar tana kwanciya, ya samu bacci kwarai da gaske. Wani ya zo ya ce wallahi kwanansa kaza bai yi bacci ba shi zikiri ya je ta bugawa, da inda ka bashi ya je tasbihi, ya watsa tasbihi 100 200 300 kafin ya kare wallahi sai ga ya fara gyangyari, saboda alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Duk wanda ya kasa yin bacci ya gagara, ba shi qur'ani kace je karanta, ya dauki qur'ani izu 60 ya je ta bugawa yana karanta, insha Allah kafin ya share izu 5 zaga ya fara gyangyadawa, ko da ku yayi kwana 5. saboda me? alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Akwai shedanu da suke tare da dan adam, shedan da yake jikin mutum yakan hana shi yayi bacci, ya hana shi raha, ya hana shi sakina, ya hana shi ainihin wato tuma'nina, ya hana shi alfarahu da farin ciki. To idan mutum ya riki ambaton Allah tabaraka wa ta'ala to zai samu wannan kwanciyar hankali insha Allah ta'ala. Shi yasa malamai suka ce ala wato fa zikrullahi hayatul qulub, bi zikrillahi tahyal qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke rayuwa, kuma hayatun haqiqiyya. Ambaton Allah shine quwwatul qalbi war ruh. Da ambaton Allah zuciya yake samun karfi, ran dan adam yake samu wato ainihin wato karfi. Idan gangan jikin mutum ya rasa zikiri, ya rasa ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, to kaman an zare masa lakarsa ne, kaman an zare masa karfinsa ne, kaman an zare masa dukkan wato wata fawa da yake da ita. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa az-zikru lil qalbi mislu al-ma'i lis-samaki. Shi zikiri in ka kwatanta shi da zuciyar dan adam, zikiri in ka kwatanta shi da zuciyar dan adam, wato kamar ruwa ne da kifi. Akwai yanda kifi zai rayu ba ruwa? Ba yanda za a yi kifi ya rayu ba ruwa. To haka kuma ba yanda za a yi zuciyar dan adam ta rayu babu ambatan Allah, babu zikiri. Fa kaifa yakunu halu samaki idza faraqa al-ma? Ibn Taymiyyah yake cewa yaya halin kifi zai kasance idan ainihin wato ya rabu da ruwa? Wannan Ibn al-Qayyim haka ya faɗi wannan magana a cikin littafin Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Da haka ku ambaci Allah, zukatanku sai su samu rayuwa, ku ambaci Allah sai ku samu sukuni, ku ambaci Allah sai ku samu ainihin wato tuma'nina. Na'am, ina ce ambatan Allah abubuwa ne da yawa suke iya shiga. Karatun Qur'ani afdalu zikir. Duk wanda yake so ya shiga cikin layin masu ambatan Allah to yawaita karanta Al-Qur'ani. Faɗin la ilaha illallah afdalu zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba fa wanda za a yi shi babu nutsuwa ba, a'a la ilaha illallah, la ilaha illallah, a'a ba shi ake nufi ba, a'a cikin nutsuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadu. Kuma kana yi a cikin zuciyarka ba ya ka gaya makocinka ba. Ba wani bukata dan mutum zai zo la ilaha illallah sai ya zo ya saka ala speaker, ba bukata. Tunda aiki ne na tsakaninka da Allah, ko Allah ne kake so ya karba, to shi kuma wannan zikiri ana so a ɓoye shi, ko ba haka bane? Ku kira zuka Allah tabaraka wa ta'ala tadarruan wa khifatan wa dun al-jahri min al-qawl. Kuna kankan da kai, kuna ɓoyewa, ba wai mutum yayi tai da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi. Wani ma zuwa yake ma ya kunna rediyo ya sa speaker yana tura da wulbaro, yana yi da ƙarfi. To kaga dai na farko kai dai ba kai kake yi ba, kasad ne yake yi. Sannan kuma ba inda aka ce don za ka yi abin da za ka samu lada a wajen Allah wai sai ka nuna wa mutane. Yanzu ka mutum ne da zai zo yana riƙe da sharbinsa, yana cikin mutane ana magana subhanallah subhanallah, wallahi kuwa subhanallah la ilaha illallah, akram kallah me na bayyanawa. Ba sai ka sa shi, wani ma zai daura shi a hannunsa, ba sai ka bayyana ba, ka yi a cikin zuciyarka. Kuma yanzu dan Allah mu yi wa kanmu adalci. Yaya mutum zai haɗa abu guda biyu? Kana hira da mutum, kuna cikin magana, kuna magana fa kuna hira da shi, sai ka je yana wai sharbi yake ji a haka, kuma fa yana kallon ka, yayi concentrating akan ka. To kaga wannan ba daidai bane gaskiya, ya saba tsari na zikiri.
ana so idan mutum zai zikiri ya bada full concentration, ma'ana mai da hankali, cikakken mai da hankali ga rabbul izza Allah, ubangiji maɗaukaki. Ka miƙa dukkan nutsuwarka gare shi lokacin da kake baka tunanin kowa, Allah ne a gabanka kawai. Amma ana hira, ana dariya da wasa dariya, ana tafawa, kuma kana nan kana ta abin nan. Da waɗanda suke ja kuma, tsakani da Allah ku yi wa kanku adalci, ku gaya wa kanku gaskiya. Ba a yaudar Allah tabaraka wa ta'ala a cikin ibada. Mutum zai zo fa kuna hira da shi, wai yana riƙe da sirbi yana ja, sai ka ji wallahi subhanallah subhanallah, wallahi haka ne, hakan nan kaga fi in ya ja sai ya ja 15 wanda ja ɗaya kenan. Wai an tabbai wani ya ce to ai abin niyya ne ai aka ce akar makalla ai kwaya ɗaya ake ja ai, 1 2 3. shi idan ya zo figa sai ya fi sai ya ja 15 fi sai ya ja, an yi magana sai ce ai duk niyya ta shige su ai gaba ɗaya kawai mutane ya kamata a ji tsoron Allah, a daina wasa da addini, kuma mu gaya wa kanmu gaskiya. A yi addini mai kyau, a yi zikiri mai kyau, kada a yaudari kai. Wallahi kar ka kuskura ka je ka gamu da Allah da irin wannan nau'i na zikiri na wasa, carbi kana raba shi biyu wai kayi zikiri. Wannan ba daidai bane ba. Muna fatan yan uwa za su yi kokari su kiyaye kwarai da gaske. Sannan yana daga cikin amfanin zikiri ya koyan uwana, duk wanda yake ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, malamai suna cewa to shi ma fa Allah zai ambace shi, kuma ba yanda za Allah ya barka. Yawwa Allah ya ce fazkuruni azkurkum, ku tuna da ni ku ambace ni ma zan ambace ku. Kenan automatically wanda yake son ya zama yana tare da Allah kullum, Allah yana tare da shi, to ya rinka ambatan Allah. Ya rabbi ya Allah ka samu a cikin su, Allah ka samu cikin masu yawaita karatun Qur'ani, Allah ka sanya mu cikin masu yawaita salatin annabi, Allah ka sanya mu cikin masu yawaita ainihin wato ambaton Allah, don mu ma din ka rinka tunawa da mu. Idan ka wayi gari Allah yana tunawa da kai, ai ka ribata. Babu tabewa da hasara irin mutum ya wayi gari wato Allah ya manta da shi, Allah ya rabu da shi. Wannan kuskure ne. Ya zo a cikin hadisi riwayar Imam Abu Huraira, a hadisi qudsi ne, fi ma yarwihi ar-rabbi azza wa jalla tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Duk wanda ya ambace ni ma zan ambace shi, sannan duk wanda ya ambace ni a cikin manyan mutane zan ambace shi a cikin manyan mutane waɗanda suka fi ni. To wasu suna amfani da wannan hadisin su masa mummunan fassara, su ce ai ana nufin a yada, ai ta faɗa a fili, ana ɗagawa, ana ɗaga sauti. Ba haka ake nufi ba. Wato ai annabi ya ce mutanen da suka haɗu a wuri guda suna ambaton Allah, kamar misali suna karanta Qur'ani ko suna faɗakarwa, su ma ambaton Allah ne suke yi. Kaga wannan ai mala ne, mutane ne, manyan mutane masu daraja. To sai Allah ya ce zai maka sakayya sama da abin da ka aikata. Ba wanda yake wato ba wanda baya son Allah ya tuna da shi. Da haka idan kana son Allah ya rinka tunawa da kai, to kai ma ka rinka yawan ambatonsa, kana yawan kiransa. Kuma duk abin da ka damu da shi za ka yawaita kiransa. Abin da baka damu da shi ba kuma abin nan ba za ka kira shi ba. Da haka ina murna da albishir ga 'yan uwa da Allah ya taimake su suka fi karfin bakin su wajen zikiri da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan yana cikin amfanin ambaton Allah da addu'a da shi zikiri shine yana yafe wa dan adam kurakuransa, laifi, zunubi, saban Allah da dan adam yake yi. In dai kana yawan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, salatin annabi, karatun qur'ani, wato ko baka ce astaghfirullah ba, to wannan zikirin da kake yi yana yafe ma zunubinka. Shine anna dhikra yahuttu al-khataya, zikiri yana yafe ainihin wato kurakurai, wa yuzhibuha, yana ma tafiyar da kurakuran gabaki daya, kuma yana kubutar da mutum daga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya zo a cikin musnad Imam Ahmad daga Mu'azu dan Jabalin, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma amila adamiyun amalan anjalahu min azabillah min zikrillahi ta'ala. Dan adam bai taba aikata wani aiki da zai kubutar da shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da wurwuri ba irin ambaton Allah. To kaga a hadisin nan Allah ya ce, annabi ya ce, dan adam bai taba aikata wani aiki da zai fi kubutar da shi daga azabar Allah ba irin zikiri. To kaga yin zikirin kadai automatically kamar
Allahu akbar ya rab, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka samu cikin masu ambaton ka ya Allah. Wato automatically yin zikirin kawai daga yawan ambaton Allah da kake yi, kamar kana buɗewa kanka ne hanyar da zaka tafi ina gidan aljanna, kuma kamar kana yi wa kanka wani kandagarki ne da wani kariya da zaka kubuta daga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. So lallai duk wanda yake mai son Allah, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to zaka ga yana himmatuwa, yana kuma kokari da gaske wajen kiran Allah da kuma ambatan Allah. Da haka ya koyan uwana, ya ayyuhal ladina amanu uzkurullaha zikran kaseera, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Zikiri baya yawa sai dai yana yin kaɗan, baya yawa, kai ta yi kawai, kai ta ambatan Allah. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ɗan zamansa kawai yana zaune, ɗan zama gajeren zama, sai istighfari guda 70. A wata riwaya sahabbai suka ce wallahi yana yin 100 ma, 100 cur zai yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga ai bai kamata a ce ni da kai wanda muna cike da laifuffuka da zunubi da sabon Allah ba muna sakaci akan ambatan Allah. Kaga mutum malam ya zo ya kwanta a gadansa yanda ka san, wato yanda ka san, wanda yanda ka san doya aka kwantar, an labke shi kawai. Kaga in ka ajiye doya ko juyawa ba za ta yi ba, washe gari za ka same ta. Wallahi akwai waɗanda haka suke, ba ambatan Allah kawai mutum sai zai faɗi akan gado. Kuma yanzu bincike abin da ya tabbatar, galiban yanzu mutane wato abin da yake suna bacci da wayoyinsu ne a hannunsu, suna chatting, suna leƙe-leƙe, wani ma hoton wata karuwa yake gane, wal iyazu billah, wani kiɗa yake ji, wani kuma wani ƙarya ne ya karanta na social media, wani kuma sharri ma aka yi, wani yana ta posting, yana ta yadawa, yana ta ainihin sharing posting ɗin da aka yi na sharri ga wani da ƙiyayya ga wani, daga nan bacci zai ɗauke shi. Kaga ya cika da sharri kenan. In mutuwa ta zo mai kawai sai dai ya ji munkarun da nakirun suna yalla man rabbuka wa ma dinuka, ka ji ana maka tambaya waye a ubangijinka, me addininka. So wallahi ina gaya wa mutane mu yi taka tsantsan maganar kwanciya da waya. Mata su za su gaya muku sirrin wannan al'amarin. Mata ba da yawa wallahi, mata su suke kwace wayan mai gida. Sai ga mai gida na bai yi zikirin, ana alhaji ka yi addu'a na zan ka yi addu'a bai yi addu'a ba, yana duba sai dai wayar ta fadi. Wata matar kuma ita take zare wayar daga hannun mai gidan, ta je ta kashe, ta jona masa caji. Haka rayuwar muke, an watsar da zikiri da ambatan Allah malam. Yanzu kai da zaka zo ka kwanta ranka yana hannun Allah, ka sani ko ba za ka tashi ba, ka kwanta ba ka yi zikiri ba a irin wannan yanayi yanda mutuwa take da araha. ɗata za ka ce wallahi in ta zo ma a kuskure wallahi ta kashe ka. ɗata ya lambello wallahi nawa ya kwantar, kuskure ne, wani garin kwaki ya ci kawai ya kumbura masa ciki, bom, zancensa ya kare. ai abu na mutuwa a wannan zamanin ai bai da wahala. To shine sirrin mutum ya rinka ambatan Allah. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra. Allah shi yake rike rayukan mutane lokacin da suka kwanta. Qur'ani yace hina mautiha, Allah ya ambaci bacci da mutuwa. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah yake daukan rayukan mutane lokacin da suka mutu. Wani mutuwa ake nufi? Kwanciya bacci. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, wacce Allah ya kaddara mata mutuwa ta hakika din, sai Allah ya rike ran. In ka kwanta sai ya rike ta, ne ce to ka riga ka zo ba za ka koma ba. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ran kuma sai Allah ya sake ta zuwa wani lokaci ambatacce. Da haka ya koyan uwana, mu yi kokari mu lazimci ambatan ubangiji tabaraka wa ta'ala, musamman yayin da za mu kwanta. Ana son mutum musulmi zai kwanta ya yi alwala idan da hali. Yana da kyau mutum ya rika kwanciya da alwala, saboda wallahi wasu daga bacci suke wucewa. Nawa ne yan uwanmu suna bacci kawai sun wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka rufa mana asiri, ubangiji kada ka ɗauki ranmu ba mu shirya ba. ya Allah, ya Allah kai mana arziki da mutuwa mun shirya mun kimtsa. Ya Allah duk nauyin da ka ɗora mana na zikiri da ambatonka da addu'a da roƙonka, ya Allah ka ba mu ikon kyakkyawan cikawa. Sai da muka gama addu'o'inmu, muka gama roƙonmu, muka gama ikhlasinmu, muka gama ibadanmu, ya Allah sai ka ɗauki ranmu. Ya Allah ka ba mu dacewa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.